والله ناصر دينه وناصر كتابه. ana wannan abin da ka haramta din Allah ya gafarta, Allah ya ji kai. Jama'a mun fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. Idan ka duba irin kurakurai da yake shigo ma wani sashi na annabawa ko manzanni, duk wanda wani kuskure ya shigo mishi, to Allah kan bashi dama sai ya roki tuba a gun Allah, Allah sai ce ya yafe mishi. Jama'a mun fahimta? Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce mishi me yasa kai abu kaza, Allah sai ya ce to na yafe, magana ya kare. Wata rana annabi Musa alaihi salatu wassalam ya shiga garin Misra wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. الله مدوكاكين سركي يتي ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها. النبي موسى عليه الصلاة والسلام يا شيغو غرين مصر. الله يتي ألوكاكين كفا يا دوكي wa waje da fi hara julaini yaktatilan, sai ya samu waɗansu mutane biyu suna faɗa, haza min shi'atihi wa haza min aduwihi. Ɗaya daga cikin waɗanda ake faɗa da shin yana daga cikin jama'ar annabi Musa banu Isra'il, wa haza min aduwihi, wancan kuma yana daga sashin Fir'auna maƙiyin annabi Musa. Fastagathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi, wanda yake bangaren annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya nemi gudumawa da ɗauki daga annabi Musa akan wannan abokin gabansa. Jama'a mun fahimta? Annabi Musa ya shigo cikin garin Misra sai ya samu waɗannan mutane biyu suna faɗa. Wannan yana ganin ɗan uwansa annabi Musa alaihi salatu wasalam sai ya ce ya zo ya taimake shi. Annabi Musa alaihi salatu wasalam yana zuwa zai raba wancan kawai sai fara irin bankaɗan annabi Musa alaihi salatu wasalam. fawakazahu Musa faqada alayhi. Annabi Musa da ya dunkule hannu ya dake shi sai ya jefar da shi matacce. fawakazahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan. sai ya ce wannan aikin da nayi aikin shaydan ne, innahu aduwwun mudillun mubin. Shaydan maƙiyi ne baki mai batarwa kololo, ma'ana duk lokacin da ya samu dama akan ka zai batar da kai. Qala rabbi, sai annabi Musa yace inni zalamtu nafsi, Allah na zalunci kaina, faghfirli, Allah ka gafarta mini. Faghfara la, Allah ce sai muka gafarta mishi. Kun ga Allah sai da ya bashi dama ya roki Allah ka gafarta mini, Allah yace sai muka gafarta mishi. Jama'a mun fahimta? Annabi Adam alaihi salatu wassalam ba ya ci itaciya ba? Bayan Allah subhanahu wata'ala ya hana shi cin itaciyar da shi da matarsa, shedan yayi ta kai kawo, yayi ta waswasi ma annabi Adam alaihi salatu wassalam. Can sai ga annabi Adam da matarsa sun ci itaciya. Wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajarati wa aqul lakuma inna ash-shaytana lakuma aduwwun mubin. qala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Wa nadahuma rabbuhuma, ubangijinsu sai ya kiraye su, annabi Adam da matarsa. Allah sai ya ce musu, alam anhakuma an tilkuma shajara,
Allah ya ce ashe ban hane ku ba daga cin waccar itaciyan wa aqul lakuma ashe ba na gaya muku ba inna shaytana lakuma aduwwun mubin shaytan makiyinku ne mabayyani zai iya zamar da ku zai iya tabar da ku qala rabbana annabi adam da matarsa sai suka ce ya ubangijinmu zalamna anfusana Allah mun zalunci kanmu wa in lam taghfir lana Allah in baka gafarta mana ba wa tarhamna Allah in baka mana rahama ka ji kanmu ba lanakunanna minal khasirin Allah zamu kasance daga cikin waɗanda suka yi asara ya nemi gafara abun Allah ko bai nema ba Allah sai ya ce fatalaqa adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه النبي آدم سيكر بكلمومي daga wajen ubangijinsa kalmomin da zai tuba ma Allah ya koma zuwa ga Allah Allah ya bashi waɗannan kalmomi da zai tuba da su ya kuma tuba fataba alaihi Allah ya karbi tubansa in uwa muna fahimta wata shari'a annabi Dawud alaihi salatu wassalam yayi shari'ar mutane biyu ne suka zo gaba gare shi wannan ya bada statement dinsa da abin da ya faru kafin wannan ya bada nashi annabi Dawud sai ya hukunci bayan yayi hukunci sai kuma ya gano akwai jarrabawa a ciki domin shari'ar ba a yi madayan adalci ba an kawo karan shi ne ba a ba shi dama ya ce komai ba kuma aka yi hukunci Allah ya ce wa zanna Dawudu fa gafarna lahu dhalik wa inna lahu indana lazulfa wa husna ma'a bayan annabi Dawud alaihi salatu wassalam yayi hukuncin sai kuma ya tsinkayi abin da ke cikin hukuncinsa Allah ya ce wa zanna Dawudu ai aikana Dawudu annama fatannahu annabi Dawud sai ya samu yaqini da tabbas cewa jarrabawa muka mishi wannan hukuncin da yayi an samu ibtila'i a cikin sa wa zanna Dawudu annama fatannahu mun jarabce shi ne fastaghfara rabbahu sai ya nemi gafaran ubangijinsa wa kharra raki'an wa anabe ya fadi yana mai sujuda yana mai komawa zuwa ga Allah Allah ya ce fa gafarna lahu zalika sai muka gafarta mishi wannan abin da ya faru ƴan uwa muna fahimta to amma kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lima tuharrimu ma ahallallahu lak me yasa kake haramta abinda Allah ya halatta maka tabtagi mardata azwajik don neman yardan wani sashi na matanka Allah sai ya ce wallahu ghafurur rahim Allah mai gafara ne Allah mai jin kai ne ma'ana abin da ya faru Allah ya yafi jama'a mun fahimta lokacin da aka tafi yakin Tabuka gangami ne mai yawa sai aka samu munafukai da suka noke bayan sun noke kuma suka yi ta ingiza bayin Allah akan kar su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma Allah ya shirya jarrabawa ne ma kowa za a bayyanar da masu gaskiya da waɗanda suke da munafirci a cikin ransu jama'a mun fahimta to munafukai sai suka fara kawo uzuri wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan sai yazo ya same shi yace mishi ya rasulullah na kintsa na shirya zan fito mu tafi Tabuka sai yaro na ya kama amai da gudawa annabi sai ya ce mishi ba damuwa Allah ya bashi lafiya Allah ya gafarta maka wannan sai ya zo ya ce har na kintsa zan fito sai na ji labarin mahaifiyata tana hanya za ta kawo mana ziyara annabi sai ya ce ba komai ka zauna abinka suka yi ta kawo uzuri Allah sai ya ce mishi afallahu anka lima azinta lahum حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين الله yace afallahu anka Allah ya maka afuwa sannan sai yace lima azinta lahum don me ka ba su izini jama'a mun fahimta kun ga da ce ne me yasa ka ba su izini sai yace Allah a yafe mu Allah sai yace to na yafe Allah sai ya fara da na yafe me yasa ka ba su izini
hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lamu al-kadhibin ai da ka bari har sai ka ga bololo masu gaskiyansu da makaryatansu. Wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah yace ya ayyuhan nabiyyu ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam lima tuharrimu ma ahallallahu lak, saboda me kake haramta ma kanka abinda Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, kana neman yardan wani sashi na matanka, wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Ya tabbata a cikin sunanul kubra na al-Imam an-Nasa'i, Anas dan Malik yake cewa anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kanat lahu amatun yaqauha, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da baiwa wata kuyanga da kuma yake saduwa da ita ce Mariyatul Qibtiyya. Mariya ɗaya daga cikin sarakunan Misira ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyautanta. Annabi sai ya rike ta, bai yanta ta ba, ya ci gaba da kusantanta, domin dama ka'ida da Ubangiji ya ajiye makuyanga yana magana game da mu'minai, sai ya ce wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Allah yace mu'minai masu tsoron Allah waɗanda suka yi imani da Allah da ranar alkiyama, Allah yace li furujihim hafizun, suna tsare farjojinsu. Mu'mini wadda yake tina tsayuwan alkiyama wallahi baya zina. Illa ala azwajihim, Allah yace ba sa biyan bukatansu sai akan matansu na aure, aw ma malakat aymanuhum, ko abinda damar su ta mallaka. To wannan Mariyatul Qibtiyya ku yanga ce ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Annabi na saduwa da ita. Anas yace falam tazal Aishatu wa Hafsatu Nana Aisha da Nana Hafsa ba su gushe ba, su kai su kawo hatta harramaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har sai da Annabi ya haramta ma kan Samariya. Yace musu to ku kwantar da hankalinku, daga yau ba zan sake saduwa da ita ba, sai ya rantsi. Jama'a mun fahimta? Wannan in ta shigo sai ta ce to manzon Allah, wannan dai ku yanga ce, me da mu nuna mata a matsayinmu na matan gida, yadda ake kwanciya da mu haka ake kwanciya da ita. Yaya da a yi mu a ce muna da kwarjini a wajenta? Wannan in ta shigo sai ta maimaita, wannan in ta shigo sai ta yi mita akan haka. Ana sai ce falam tazar bihi Aisha wa Hafsa hatta harramaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak tabtagi mardata azwajik. Yace sai wannan ayan ta sauko, Allah yace ya kai annabin Allah, me yasa kake haramta ma kanka abinda Allah ya halatta maka don a gamsar da waɗansu mata? Allah yace wallahu ghafurur rahim, Allah ya gafarta abin da ya faru. Allah yace amma akwai sakir. Amin. Jama'a mun fahimta? A riwayar al-Imam al-Bukhari, Nana Aisha radiyallahu anha ita ta bada labarin da kanta da kanta. Tace kanan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yashrabu asalan inda Zainab binti Jahsh wa yamkusu indaha. Yakan shiga ɗakin Zainab binti Jahsh ya sha zuma, ya zauna ya yi hira a ɗakin Zainab bintu Jahsh. To ashe wannan zama da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi ya motsa kishin sauran matan gida. Jama'a mun fahimta? Idan ya shigo kowane yammaci, kafin ya wuce ɗakin da zai kwana a gunta, to yakan shiga wannan ɗakin su gaisa, ya ji damuwanta, ya ji kokenta, ya mata hira. In ya fito sai ya shiga wannan ɗakin, daga wannan ɗakin sai ya shiga wannan ɗakin, daga wannan ɗakin sai ya shiga wannan ɗakin, don matan su tara ne a cikin gidan. Jama'a mun fahimta? To idan kika bari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗakin Zainab bintu Jahshin, to kuma sai dai kin jira lokacin da ya fito.
domin annabi sallallahu alaihi wasallam yana son zuma matuƙa. Zainab bintu Jashin ita kuma tana tanadin zuma da duk abin da ta lura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana bukata. Jama'a mun fahimta? Wannan shiga ɗakinta da annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi don ya sha zuma ya kuma zauna ya yi hira, ta ce wannan abun sai yana sukanmu sai ba mu jin daɗin shi. Fatawa ta'atu ana wa Hafsa, ta ce sai muka je muka haɗa baki da ni da nana Hafsa. Ala ayyatina da kala alaiha, akan in ya fito daga ɗakin Zainab, duk wanda ya shiga ɗakinta daga cikinmu faltakul, ta ce mishi akalta magafir, ka ci magafir, wani abu ne mai karni mai wari kamar tafarnuwa. To ita da kanta dama nana Aisha take cewa kanan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya shukku alaihi an yujad min hurri, ma'ana arrihul khabis, yana daga cikin abin da ke daga ma annabi hankali a ce wani abu na karni a jikinsa. Jama'a mun fahimta? To tunda ta gano, sun gano ɗaya daga cikin abin da ke ɗaga mishi hankali shine a ce an ji warin wani abu a jikinsa, to sai suka biyo ta wannan channel ɗin. Jama'a mun fahimta? Suka ce tunda yakan shiga ɗakin ya sha zuma ko ya sha abin da yake sha a ɗakin, in ya fito duk wanda ya shigo ɗakinta ta ce ta ji warin magafir a tattare da shi. Haka kuwa ya faru bayan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya shiga ɗakin Zainab bintu Jashin ya sha zumarsa, yana fitowa sai ya yi ɗakin nana Hafsa, yana tinkaran nana Hafsa sai ta ce ya Rasulullah akalta magafir, ta ce ka ci wannan magafir ɗin ko? Inni ajidu riha magafir, ta ce manzo Allah warin wannan kaman tafarnuwan yana tashi manzon Allah alaihi salatu wassalam. Fakana salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai annabi ya ce la bal sharibtu asalan inda Zainab binti Jashin, yace mata ban ci magafir ba amma dai na sha zuma a ɗakin Zainab binti Jashin. Kaga shi dama bai gano abinda aka shirya ba. Alaihi salatu wassalam. Sai ce walakin lan a'udala qad halaftu, yace wallahi bazan sake shan wannan zumar ba, tunda nakan sha takan cutar da ku, ina su kuma bukatar ta biya kenan. Sai yace mata la tukbiri bidhalika ahadan, amma fa karki yadda ki gaya ma wani wannan abin da na gaya miki. Ai dole a boye ko doctor? Misali kai ne kana da mata biyu, wata sai ta shirya ma girki, sai ka ci girkin, ɗaya sai ta yi complain, sai ka ce insha Allah duk abin da wacce ta shirya baran sake ci ba, to ai kai ma bara ka so labari ya shiga kunnanta ba. Sai ya ce mata to amma karki gaya ma wani. Fa anzalallahu subhanahu wa ta'ala, Allah sai ya saukar da wannan ayan, ya ayyuhan nabiyyu akai annabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak, me yasa kake haramta ma kanka abinda Allah ya halatta maka, tabtagi mardata azwajik, kana neman yardan matanka, wallahu gafurur rahim, Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. الله ناصر دينه وناصر